ya kai mai tambaya ta game da mazhabina da kuma ainihin aƙidata Ruziqal huda mallil hidayati yasalu ya ce ina fatan allah ya azurta wanda duk fatan shirya duk wanda ke roƙon shirya allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da ainihin shirya ma'ana ibn taimiyya nan yana cewa ne maganganun da zai fada maka na gaskiya waɗanda su ne za su kai zuwa ga to ya nema ka fatan Allah ya sa in kana fatan shirya din to Allah ya hada ka da ita kamar cewa aniyar kowa ta bi shi wanda duk aka ce aniyar shi ta bi shi in ka garanshi ya ɓaci to yana da muguwa aniya ne don haka Allah ya azurta mai neman shirya da shirya sai ya ce isma a mai tabbatar fi gaskiya. game da da zai faɗi da ibnu taimiya ke nuna maka nan zai fito ya gaya maka gaskiyar lamari game da shi da mazhaba kuma ka yi tambaya daidai shi ne wanda za ka tambaya game da aƙidar ibnu taimiya za a iya samun kuskure za a iya samun son zuciya za a iya samun karya ko ƙazafi ko haka amma ka da ya ya cancanta maka ne mai tambaya game ne. kuma yace layansa ne anhu ba zai kauce daga ita wannan gaskiyar ba Wala badalu, abinde, sanshine, akide, karara, ya tabaddalu kuma ba zai sauya abinda san shi ne a shi ya faɗa maka saɓanin haka ba akwai mutumin don aka tambaye shi game da a shi madadin ya fito ƙarara ya faruwa wannan a ƙidarta shi ya zo sai ta kauce-kauce sai ta ainihin haka ba. akwai wanda in yazo madadin ya fada maka gaskiyar a tashi sai fada maka wata aƙida daban a madadin tashi. shi ne ibn ya ce shi zai tabbatar maka da gaskiya ba tare da ya kauce ba ba kuma tare da ya sauya ba. sahabati kulli himli mazhabu yace ce ƙaunarsa habai sonsa habai gaba dayansu to mazhabi ne gare ina ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi sallama gaba su. wannan shine mazhabina kenan ni ba rafidi ba ni ba ɗan ne da ke zagin abubakar da umar da usman da Muawiya da aisha da Hafsa da makamantansu ba cewar gaba su kuma ya nuna hatta waɗannan da suka bayyana a zamanin annabi sallallahu Alaihi da makamantansu wadda wannan ya yi zina wannan ta yi zina wancan kaza da makamantansu dukkan a matsayin sahabbai suke wannan zunubi da suka yi musamman gashi an yi musu haddima ya tsarkake su to wannan zunubi bai kai a ce su ba sahabbai ba ne don haka ba ka da dalilin da za ka ke su sahabbai ne to ibu zai ya zai ainihin fassara mana. ita yayin da za mu fara karatun littafin shi mai suna alfatuwa ko alfutiyar hababu yadda a ayin da za ka ji an yi mishi tambaya menene ne ta malan za ka mana game da ayoyi da hadisan da suka zo suna siffanta Allah cewa Allah yana sauka karshen dare Allah yana da hannu Allah yana da kafa Allah zai zo a ranar alkiyama mai za ka ce sai da da allah suka ce da abubuwan da kuma na wal ansaru suka ce ya da zan fadi ke yamma mun fahimci wani na aka kaunarsa habai gaba daya shi ne ra'ayin ibn taimiya shi ne mazhabin shi wa mawaddatul kurba bi sannan sai kuma mutan gidan annabi sallallahu alaihi Sallama dangin shi uwa na jini da ya'yan shi da jikokin shi, duk su ibada ce gare ni na yadda da ita kuma biha a tawassalu har ina tawasuli da ita a matsayinta na ibada ma'ana zan iya ɗaga hannu in ce ya allah dan ƙaunar da nakewa tu zahara ko ƙaunar da nakewa alhassan da Hussaini. ko ƙaunar da nakewa dangin annabi sallallahu alaihi wa roƙon Allah. da irin wannan ainihin ibada a kan yi an samun wata bukatatawa domin ya zo a cikin hadithin annabi sallallahu wa a cikin al alkur'ani allah maɗaukakin sarki yana cewa annabin shi kulla asalukum alaihi ajaran ajaran. illal mawadda ta ba ta ce wannan alherin da nazo muku wannan kur'anin da nazo muku da shi ba na roƙon da ku ainihin wato sai ibn taimiya ya ce walikullihin kadrun wa fadulun sa kowanne daga cikin su sahabbai da kuma kowa daga cikin ahalul baiti yana da alkadarin shi yana da darajar shi yana da falalashi da gwargwadon yadda allah maɗaukakin sarki ya ba shi ita to a nan sai ya siffanta alkadarin da darajojin da da cewa wato a daraja daraja abubakar yana maɗaukakiya fatimatu zahara a matsayinta na ainihin ya annabi sallallahu wa wasallama tana da darajarta da falalata madaukakiya. maɗaukakiya hakanan said Muawiya, hakanan said na hakanan umar haka said ali hakanan alhassan hakanan Husaini. Kowanne yana da gurgurdan nashi ainihin falalar wannan ita ce a kuma falalar madaukakiya. kuma darajar Minhum daga cikin su sahabbai da baitin an tara su gaba daya to afdalu shine fi su falala abubakar ya fi kowa falala wannan ita ce a da ibnu taymiya ya ƙudurce mu ma kuma ita ce a mu dangane da alkur'ani ina matsayin ƙur'ani ka amince da cewa saukar da shi akai menene kuma darajar shi sai cewa a cewa. a dukkan abubuwan da ayatuhu ayoyin alkur'ani suka zo da shi fahuwal karimu shi alkur'ani babban littafi ne littafi ne mai daraja almunzalu wanda aka saukar da shi na yadda kur'ani littafi ne mai girman daraja na kuma yadda alkur'ani saukar da shi akai. kuma duk saƙon da ayoyin Alƙur'ani suka zo da su gaba ɗaya na yadda da shi saƙon ya shafi a ƙidda ƙihu mu'amala halin zamantakewa da makamantansu na yadda a wannan wurin akwai wata kalma da ta faru wadda ita ta taimaka wa wasu suka yi musun cewa wannan littafi na Ibnu taimiya ne wannan kalma ita ce daga cikin sunayen Allah ba shi sarki. Ba shi daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai malaman akida sun ce, Siffanta Allah da ainihin wato ƙidan to ba laifi ba ne a babin siffantawa. Amma kiran shi da sunan alƙadimu laifi ne domin sunayen Allah an takura su a cikin abin da ya zo a nasu a ƙayyade kare. Amma siffa ita ana iya ainihin ɗaukata daga wasu sunaye ko kuma wasu halaye waɗanda ake so a bayyana ainihin allah maɗaukacin sarki da su imam abdurrazak ko a sheikh abdurrazak hamza shia watu bayana, shi ainihin wato bayyana waɗannan bayanan a cikin ta’aliƙin shi da yawa littafin ta tahawiyya don haka a wannan wurin malamai in suka zo sai su ga to ai ibn tuimiya yana daga cikin mutanen da suke inkarin kiran allah da sunan alkadim to me yasa zai kira allah da alkadimu to sai aka samu ai a cikin wasu nusar a kofin hannu na wasu bugu na wannan littafi ya zo da wasu sunaye guda biyu akwai alkarimu da akwai alhakimu don haka kasantuwar an sanya ya akida da ra'ayin ibn taimiya yake sai aka ga waccan kalma ba ta dace ba to yanzu wacce ce ta fi dacewa kenan ita ce alhakimu ko alkarimu na haka muka zaɓi tabbatar da alkarimu kenan ka zo sai ka cewa a ƙulufin ƙul'ani maja munzalu ayatuhu fahuwal hakimul munzalu domin waɗannan al-hakimu da alkarimu sun zo a cikin al da siffan da shi kan shi al saboda halin da waka ta shiga za ka ga a nan ya zo da kalmar al da yadda ainihin aka saba karanta ta musamman a kira a saba'iya ta ainihin hafs to za zo kuma gaba za ka ga wani wuri wanda shi kuma an wasalce da a karanta shi da domin a cikin kira'at sabariya akwai inna na qurana alƙurana na haka nan shi shida wa da fil qurani ma ja bihi ayatuhu fahuwal karimul munzalu game da ƙur'ani ina cewa duk abin da ayoyin shi suka zo to na yadda da su shi Alƙur'ani babban littafi ne da Allah ya saukar wa jami'u ayati umar-ruha dukkan ayoyin da suka zo kuma suna siffanta Allah ko suna siffanta Allah game da sunayen shi ko shi ko ayyukan shi ko darajojin shi to ina gudanar da su hakan kama a awwalu gaskiyar yadda ainihin wato suka zo aka ciro su daga al'umma ta farko su ne first generation Atiraz, sune al’umma ta farko su ne sale salih da sahabbai da ainihin almajiransu da suka biyo baya ibritemiya da ya siffanta ayoyin nan da cewa wa jami’u ayati sifati, yana nufin ayoyin da suka zo waɗanda suke siffanta Allah da siffofi, khabariya da sam'iyya kama ce Allah na da hannu Allah na da kafa Allah na sama Allah na sauka a karshen dare duk ayoyin da da suka zo wannan bayanin. ibinu taimiya yana cewa ya amince da su wa a ruddu da ila sannan kuma duk abin da ya shafi fassararsu da gano ma'anarsu da kuma duk wasu bayanai waɗanda suka shafi irin waɗannan ayoyin tunna ina mayar da su zuwa ga waɗanda ainihin suka ciro su wato fassarar waɗannan ayoyin to salaf da suka kawo mana su muke bari su fassara wa nuhamin ha hamin ma ta kayyalu sannan kuma ina kiyaye waɗannan ayoyi gaba ɗayansu daga duwani rudani wanda zai iya ƙyanƙyasuwa a cikin kwakwalwa kamar rudanin da ke faruwa cewa in aka ce allah yana saman bakwai wa ke kula da sauran ɓangarori na duniya ina aka ce allah maɗaukakin sarki na sauka kowane ƙarshen dare daga saman bakwai ya dawo sama ta ɗaya. wa ke kula da waccan sama ta ɗaya idan haka ce allah na da hannu an siffanta allah da siffofi irin na halittu kenan idan haka ce allah zai zo a ranar alkiyama tare da ƙur'ani ya ce waje a rabbuka to ai an siffanta allah da tahowa da zuwa irin na halittu kenan wannan na tsare dukkan ayoyin daga ɗaukan irin wannan ma'anar ba kuma na amincewa tunani na wannan ma'anar. domin kasantuwar sunan tahowa ko zuwa yayi daya baya nuna zuwan bayi da na allah iri daya ne ibn taimiyya ya ce kub halliman na bazal wara tir allah wadarai da wanda ya jefar da alkur'ani bayan shi wa iya idan zai kafa hujja ya kulu sai ya ce ƙalal axtallo masanin larabcin nan ma'adibin nan ya ce kaza aiko aktal bayan kaza. kaza. ya ce kaza aiko aktal ya ce kaza madadin ya ce allah ce annabi ya ce sai ya jefar da alkur'ani bayan bayan shi yana ainihin komawa zuwa ga a allugance ma an aka ce kaza ai kaza ne za ne allugance in aka ce kaza ai kaza ne lugar za ta iya taimakawa wajen fasara alkur'ani tare da daukar wata ma'ana ta ta'awili idan ba a samu ya junan shi ko kuma sunna ba. amma in har ƙur'ani ya fasara junan shi <st> ko sunna ta bayyana to in aka samu wata ƙa'ida ta arabiya tana hukunta ba daidai bane fasara da ƙur'ani yau junan shi ko kuma suna tewa qurani ko sunna to sai a ce allah wadarai da irin wannan luga da wannan malami da wannan nahau da za a karkatar da ma'ana ma' muminai da gaske za su ga ubangijinsu wato a ranar alkiyama wa ila sama kaifin yanzu sannan kuma dangane da sauka to babu shakka shaka allah madaukakin sarki yana sakkowa daga ainihin sama a ƙarshen kowane dare kamar yadda muka bayyana wani abu da zai baka mamaki. Waɗannan matsalolin da kuke ji ana cewa Ibn taimiya ya ce ka za a waɗannan dinnan kusan kowace mas'ala. littafi ce mai zaman kanta daga cikin tafan Ibn kusan kowace matsala in ba ta zaman littafi mai zaman kanta ba za ta ɗauki babi wanda inda za a ware shi a shi zai iya cin gashin kanshi a matsayin bugun littafi ya rubuta akan haka. to gaskiya dai za su ga ubangiji amma a kiyama amma a nan duniya ba a ganin allah kamar da hadisi ya bayyana cikin sahihu muslim sannan wa ukun ne kuma ina tabbatar da ma'aunin lahira ma'aunin lahira wanda komi kankanta abu zai auna shi to na yadda da wannan ma'auni na ayyuka wanda za auna alkhairai za auna a ciki lavi. hakanan da kuma tabkin nan wanda arju bi an nemi huriyan anhalu na fatan niɗin nan zan kandama in sha'un ƙoshi daga wannan tabki tafki guda biyu ne akwai ɗaya a wajen aljanna shine al-hawd. sun zo sahihai cikin bukhari da muslim da abu dauda cewa ranar alkiyama za a kafa wa annabi sallallahu alkiyama. wanda di ya sha daga wannan tafki ba zai sake jin kishi ba har abada. koda ya shiga aljanna ba dai ji kishi na kishirwa ba sai dai ya yi sha'awar shan ruwa irin na manyan mutane masu mukami. na biyu akwai alkausar. Alkausar shi kuma tafki ne a cikin aljanna. wanda di ya shiga aljanna zai sha daga ainihin sallama. girman shi annabi ya ce kamar daga madina ne zuwa san'a ko kamar daga madina zuwa binnin kudus wato yana da matukar girma kwarai da gaske kamar ka ce daga kaduna zuwa abuja ko daga kano zuwa abuja ko makamantan haka sannan hasken yadda ruwan yake fari sannan kuma adadin kofunan da za a sa a kewaye sun kai adadin taurarin da ke sama. to haka allah maɗaukakin sarki ya tsara wa annabi yana da tafki a wajen aljanna a dandalin alkiyama to an nan ne waɗanda suka canza addini suka sai a ji annabi sallallahu wa sallama yana ainihin koresu yana su allah yi sannan kuma yana da na cikin aljanna wanda allah yake cewa inna a uh, namin hakanan siradi kuma na yadda. siradi wata gada ce wadda za a taso ta tun daga dandalin ƙiyama ta zo ta haura ta wutar jihannama ta tike kuma a ƙofar aljanna. sai ku kiyaye za ta taso daga dandalin ƙiyama ta haura wutar nama sai ta tike a ƙarshen ta ƙarshen ƙofar aljanna ku samu gamsassu kuma ingantattun bayanai dangane da shi ya zo a cikin hadisin Bukhari. annabi sallallahu alaihi alihi sallama ya siffanta yadda ainihin hawan siradi zai kasance da cewa wani zai zo ya haifar daya sai dai gan a ƙofa Aljanna. har ma ya rinka mamaki ina siradin yake wani zai wuce yana tafi a hankali Mala'iku suna cikin wutar suna wurgo ko su fusgo wani za su kakkarce shi ya yi ƙasa wani su kakkarce shi sannan ya samu haiwa, haka dai kowa da gwargwadon ƙarfin imanin shi ko lalacewa imanin shi haka dai kowa da gwargwadon yadda yake da ayyuka na gari ko kuma lalatattun ayyuka allah sarki ya sa'a domin sai wa Ya ce haka siradi kuma na yadda cewa za a miƙe shi a saman wutar jihannama famuwa hidun najin mai Tauhidi zai ƙetare wa akharu muhumalu ɗayan kuwa za a bashi a cikin wutar jihannama wanne ne ɗayan shi ne mara Tauhidi? kafiri kenan. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Malam ya ce wuta. To duk wanda ya tsiya ce Allah ya yeah, kafircewa wa Allah to zai shige ta shigan nan kuma da Allah zai saka shi a ciki to zalunci ba ne hikima ce ta Ubangiji Allah maɗaukakin sarki zai sa ya halicci bawa kuma ya hana shi ikon aikata ayyukan alheri ya kuma bashi shi sauƙin ayyukan ainihin sharri a bisa kaddara da ya dora mushi sai zama shakkiyar duniya wal akhira kuma ya fada ainihin wuta wa kadatta haka shi kuma mai tsoron allah musulmi mai imani ilal jina nisa sayadkhulu shi kuma zai shiga ainihin aljannatai na allah madaukakin sarki shi ma saboda hikima allah da kuma rahama allah ba dan ƙwazon shi ba kuma da hankali har ya mutu to a kabarin shi zai kasance na da amalin yukari Nuhuhu naka aikin da za a gwada a can da aikin alheri da na sharri wa yusalu a yi mishi tambayoyi a kai wannan yana bayyana cewa mutumin da ya zo duniyan nan bai rayu ba to ba za a ainihin yi mishi tambayar kabari ba don bai aikata aikin ba shi ne ma'ana daga haihuwar shi sai ya mutu to wannan babu tambaya babu azabar ƙabari. a an haife shi ya rayu ya kai lokacin balaga sai dai mahaukaci ne ba da hankali ya mutu ba za yi mishi tambaya ƙabari ba domin waɗannan dukkan su alƙalamin rubutun ayyuka bai haukansu ba don haka wali yana da amalin yukari na ka wayo salu aikin da a can kabari za a gwada mishi tambayoyi a kai ba da jawabi waɗannan su ne a jimillance akidojin ibn taimiya waɗanda a zahiri kamar yadda muka ce ibnu taimiya yayi su ne don ya da ansa yawan tuhuma da zargi da ake mishi a kan shi ko kuma amsa ga tambayar da wani mishi haka sai bayar da su akwai matsaloli waɗanda bai tattauna a ciki ba wallahu alamu na daga abin da zai taimake ka gane waɗancan matsalolin ma ya yadda da su shi ne matsaloli na akida Kali da fiƙihu galibi suna da alaƙa da juna idan mutum ya yadda da matsala kaza to tabbas ma ya yadda da kaza misali wanda duk ya yadda Allah maɗaukakin sarki na sakkowa a ƙarshen dare yana cewa wa zai roƙe amsa wa kaza wazai kaza dalili ne akan wannan mutum ya da allah a sama yake wanda da yadda allah yana da hannu dalili ne akan ya da allah yana da ƙafa to waɗannan akidogin da ka ji su a jimillance da Koda baka ji sauran ba to ka da ceto don haka a cikin littafin shi da dama ya yi sharhi dangane da ceto da yadda yake da kurakuran da suka shiga ciki kamar littafin shi mai suna ka'adatun jalila fita wasu wasila to ta iya yi waka ceto ai kai mazhabin malikiya kake bi kai ba shafi'e ne kai ba hanbali ne ko ba hanafi sai ibnu taimiya yake so ya ɗaure ka da da kai ba ko hanbali. domin limamun maliku shafi da shafi'i da ahmad da ainihin abu hanifa dukkaninsu akan wannan aqida suke kuma in ka tsaya a kanta dalla da kai idan kuwa har ka sake kabata to baka ba maliku duniya da lahira kuma baka da madafa sai marmaza ya ce ha za a shafi'i wa malikin wannan ita ce shafi'i da maliku wa Hanifa. summa ahmada yunqalu haka kuma aka ciro ta daga imamu ahmadu bin hambali dukkan waɗannan malamai waɗanda su ne aka fi firiko da mazhabinsu da tafarkinsu musamman a fi a duniya a yau da jiya da shekaran jiyar musulunci dukkan su sun hadu akan yarda da waɗannan aƙidojin waɗanda ibnu tuhimiyya ya kawo don haka fa'initta ba ta sabi idan ka bi hanyar su to ma sai mu sai maka murna a kan cewa an datar da kai ka dace wa inibta da'ata. idan ka kirkiro bidia ka saba wa annabi ka saba wa mummine ka saba wasu habbai ka saba ta bi da waɗannan manyan malaman fiƙihu fama alaika mu'awwalu to baka da wata madafa baka da wata madogara baka da wata hujja baka baka da inda kanka. ba bane don maliku ya da wani aƙi kai kuma baka yadda ba kai baka yi saka ce kai ba hanafe ba ne ko ba shafi ko ba hambale ko makamantan haka jama'ar musulmi waɗannan su ne takaitattun bayanai dangane da kamar yadda na ce ba sharhin tazami ba dama dai makasudi a karanta ta a yi ainihin wato dan ta'alikat da kuma bayanai waɗanda suka shafi wannan ainihin wato aƙida a jimillance da kuma ainihin wannan littafi sai dai malamai an ɗan samu da dama waɗanda suka tsaya suka yi wannan littafi sharihi cikin malaman da suka ainihin yi sharihin wannan littafi akwai a sheikh Muhammad ibn abdullahi aljabruti yana da littafin da yawa sharhin wannan ya sa mata zadul mi'ad bi da khairul ibad wannan littafi har yanzu rubutun hannu ne ba a buga shi ba shi dawi sharhin shi ne ya fi shahara saboda an samu su shahararrun malamai kamar yadda zan zo in yi bayani sun yi ta'aliki akan sharhin nashi. nashi littafin ya sa mishi suna allah al-ulbahiyya fi sharhi lamiyyar ta sheikh islam ibnu minitaniya. daga cikin malaman da suka ainihin yi ta'aliki wannan sharhi akwai ali salih da fauzan. waɗanda a wannan bugu gaba darul darul muslim ta haɗa da buga wannan sharhi nasu gaba daya sannan sai a sheikh abdullahi ibn Abdulrahman al shi ma ya yi ta'aliki ya kuma karanta amma ainihin a cikin kaset to sai kuma ainihin nan kasusuwan da muka ce za a raba dalibai Allahu ta'ala akwai malamin da ya ya zauna karanta ta a nan arabia ta'ala. za ku ji kowa ne shi da inda ya karanta ta da lokaci da makamantansu waɗannan kasusuwan ɗaya muke fata allahu ta'ala a hada a a cikin cd guda ɗaya na mp 3 wanda za ku ainihin ji su ku ji da larabci ku ji da hausa ku ji kuma ƙarin bayanai waɗanda ainihin waɗancan manya-manyan malamai suka yi allah sarki ya mu. sannan a nan hannuna yana daga cikin ainihin hannuna gashi kwafin hoton rubutun hannunta ne don tabbatar da tausikin wannan littafi lallai babu tantama wanda wannan kunga gashi kamar da muka ishara a ɗazu tun wannan shekara ta 720 da wani abu aka ainihin samu wani malami cikin salsalasa iminatomiya ya rubuta ya a. abin nan a hijira na da biyu. kuma kamar yadda na ce jimillar baitin ta baiti 16 ne allah madaukakin sarki ya taimake mu kamar yadda muka ce jama'a ba sharhi ne muka abin nan ba ta ne mu fassara a ɗanyi waɗannan yan gyare a yan sharhohi a tattakaice kwarai da gaske da yi wa allah nifa wata nan za a tsaya a dogon sharhin ta yadda za a fito da matsalolinta a karanta hadisan da sauransu amma dai makasudin irin wannan dama ana so ne ka na haka malamai yawa sun rubuta ainihin wato sharhohi da makamantan haka asali wato na bi yadda malaman suke faɗi ne shida ne babu shakka don akwai wani baiti guda wanda shine na so in yi mana ishara ainihin a kai a konibaiki guda daya ta guda daya wanda shi bai bayyana a cikin abin namu ba a cikin wannan namu dai ka ina tsammanin musamman nan ali hassan ne ma ya kawo shi ala madaukakin sarki ya taimake mu a wannan baitin yake cewa ina dan zuwa tukuna. و وتبين... وَأَقُولُ فِي الْقُرْآنِ مَا جَاءَ بِهِ آيَاتُهُ فَهُوَ الْكَرِيمُ الْمُنَزَّلُ وَأَقُولُ, وأقول قَالَ اللَّهُ جَلَّ جَلَالُهُ وَالْمُصْطَفَى الْهَادِي وَلَا أَتَأَوَّلُ وأ...